Barka dai. Kyauta wata hanya ce ta ƙarfafa dangantaka, amma ba kowace kyauta ba ce take da manufa ɗaya. A yau zan ɗan yi bayani akan bambancin da ke tsakanin kyauta don Allah da kyautar ganin ido da kuma kyauta ta ƙauna. Na farko, kyauta don Allah. Wannan ita ce mafi ɗaukaka a cikin dukkan kyaututtuka. Manufar ɗaya ce, neman yardar Ubangiji. Ana yin ta ne a sirrance ba tare da neman yabo ko godiya daga wanda aka bawa ba. Bambancinta ba ta duba matsayin mutum ko kyan fuskarsa, tana duba buƙatarsa ne kawai. Mai yin wannan kyautar baya jin raɗaɗi idan ba a gode masa ba, domin ya san sakamakonsa yana wurin Allah. Na biyu, kyautar ganin ido. Wannan kyauta ce da ake yin ta domin gani. Ana yin ta ne lokacin da wasu mutane suke kallo, ko kuma mutum na yin ta ne kawai don kada a zage shi ko don ya kare mutuncinsa a idon duniya. Bambancinta, wannan kyautar ba ta ɗorewa da zarar idon mutane ya kau, ko kuma dalilin yin kyautar ya ɓace, to ita ma kyautar takan tsaya. Tana buƙatar yabo da jinjina domin mai yinta ya ji daɗi. Ta uku, kyautar ƙauna. Wannan kyauta ce ta zuciya wacce ake yi wa masoyi, aboki ko ɗan uwa. Siffarta ba lallai ne ta zama mai tsada ba, amma tana ɗauke da saƙon ƙauna wacce ke nuna cewa ina tunawa da kai, ko kuma kana da daraja a wajena. Bambancinta, ana yin ta ne don wajibi ko don kawai a saka wa wanda ake so farin ciki. Tana ƙara danƙon zumunci da nuna kulawa. A taƙaice, kyauta don Allah tana gina lahirarka ce. Kyautar ganin ido tana gina sunanka ne a duniya, amma ba ta da lada. Yayin da kyautar ƙauna take gina danƙon zamantakewa. Mafi alkhairi ita ce wacce aka yi ta don Allah kuma aka haɗa ta cikin ƙauna. Na gode da kuka saurara.